يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامن دورا كان درسنا تفسير القرآن من جرما أتكين سورة فاطر. كراتم نجيا من كان كرشان آية تقول كرا da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ga mutane cewa su tuna ni'imomi da ya ni'imtar da su a kansu, tuna ni'imomin Allah da Allah ya ni'imtar da su a kanka sukan zama zaburarwa wajen biyayya wa Allah, biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wanda yake kau da kai ga barin tuntuntuni bisa ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su a kansa, to yakan yi butulci ma Allah. To duk lokacin da Allah zai ja hankalin bayi zuwa ga kaɗaitakarsa, cancantarsa da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya, biyayya sau da ƙafa, sai ce ku tuna ni'imomina da na ni'imtar da su a kanku. Wannan dukkan al'ummomin nan haka Ubangiji ta jan hankalinsu. To duk wanda ya zama ma'abucin tuna ni'imar Allah ne a kansa, za ka gan shi da ƙwarin gwiwa wajen biyayya ba. Ko iyaye ne, idan mutum zai tuna goma ta arzikin iyaye, to ba za ka ga kuma yana cutar da iyayensa ba. To bare mahalicci da shi ya yi komai, shi ya tsara komai, kuma shi yake gudanar da komai. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 5. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqq فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Kira na biyu Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, a can cewa ya ayyuhan nasu uzkuru ni'matar rabbikum ko Allah ya ce ku tuna ni'imomin Allah. To anan Allah sai ya sake kiran mutane, ya ce ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alkawarin Allah gaskiya ne. Alkawarin Allah gaskiya ne. Duk abin da ka ji Allah ya ambata zai faru, abin zai faru. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, Allah ya ce alkawarin Allah gaskiya. Ɗaya daga cikin abin da Allah ke maimaita waɗannan kalmomi a kansa shine tashin alkiyama. Alkawarin Allah gaskiya ne. Mafi girman kalubale da ke gaban ɗan adam shine tashi a gaban Allah ranar alkiyama. Mafi girman kalubale da ke gabanka shine ranar da za ku haɗu da Allah. Allah ya ce to wannan alkawari gaskiya ne, za a haɗu, za a haɗu. Allahu la ilaha illa huwa إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه
ومن أصدق من الله حديثا. Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa, Allah shine kadai abin bauta, ba wani abin bauta da gaskiya sai shi. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi, ai wallahi la yajma'annakum Allah ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Allah ya ce wallahi zan hada ku a ranar alkiyama. Allah ce kowa da kowa da a hada shi abu larai ba fihi. Allah ce wannan maganan ba kokonto a cikinta. Allah sai ce wa man asdaqu minallahi haditha. Allah ce kuma wai fi Allah gaskiyar magana babu. Allah ce wallahi da a hadu la yajma'annakum, wallahi Allah zai hada ku ila yawmil qiyamati, a ranar alkiyama la raiba fihi. Allah ce wannan maganan ba ku kwanto cikinta. Sai kuma yace wa man asdaqu minallahi haditha. Allah ce kuma wai fi Allah gaskiyar magana. Yana daga cikin ababen da Allah ya fi yawan rantsuwa a kansa shine maganar tashin alkiyama. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة. قال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. الله يجي زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. كافرين سرية بزاء تادسوا بزاء يتاشن القيامة با سكتي بزاء يتاشن القيامة با. قل بلا وربي لتبعثن. الله يجي كتشي مسو تبس إنا رنسوا دا أبنجينا لتبعثن زاء تادكم ثم لتنبؤن بما عملتم. sannan za a ba ku labarin duk abin da kuka aikata a duniya. Wa zalika ala Allah yasir. Allah ce kuma haka mai sauki ne abun Allah. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a. Allah ce kafirai suka ce alkiyama ba za ta zake mana ba tashin duniya ba tashin duniya. Qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. Allah ya ce kace ina rantsuwa da ubangiji na alkiyama za ta zo. Wa yastanbi'unaka a haqqun hu. Allah ya ce suna tambayanka wai maganan alkiyaman nan gaskiya ne. Qul i, ka san larabci. Qul i wa rabbi. Allah ya ce ka ce musu ina rantsuwa da ubangiji na innahu la haqqun, tashin alkiyama gaskiya ne. Allah ya ce to ku sani alkawarin Allah gaskiya ne. Yadda muka haɗu a nan muke karatu wataran kuma duk mun haɗu a gaban Allah. Wannan duk daren daɗewa wallahi da ka ga wannan rana, duk daren daɗewa da a yi tashin alƙiyama. Amin. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Sai ce fala tagurrannakumul hayatud dunya. Allah ce kar rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala yagurrannakum billahi algarur, kar shedan ya ruɗe ku ya raba ku da ubangijinku. Algarur huwa shaytan. fala tagurrannakum alhayatud dunya. Allah ce kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala yagurrannakum billahi algarur. Allah ce kar ku bari shedan ya ruɗe ku game da ubangiji. Ita rayuwar duniya ga mai hankali idan ya yi lissafinta to ba zai ɗauke ta da zafi ba.
ita rayuwar duniya idan har za ka yi lissafi na hankali, wallahi za ka gane ba gun bullewa a rayuwar duniya. Wallahi za ka gane ba gun bullewa a rayuwar duniya. Ba wani waje a duniya da shi inuwa ne, sai dai in ba kai lissafin daidai ba. Shi Allah shi ya halicci duniyan nan, amma shi da ya halicce ta shi yake ce maka karka bari ta ruɗe ka. Mai hankali ai zai ankare. Shi ya halicci duniyar, shi ne kuma yake ankarar da kai daga matsalolin da za ka iya fadawa a cikin wannan rayuwa ta duniya. Ba inda Allah ya zo magana akan duniya ya kwatanta ta da abun arziki. Wannan yana da kyau ka bibi abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata game da rayuwar duniya, ka bibi abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata game da rayuwar duniya, sannan ka bi kaga ta ina ne ake bullewa. A wani gu Allah sai ce wa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahawun wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Allah ya ce wa ma hadhihi alhayatu dunya, wannan rayuwar duniyan ba komai bace illa sai dai. Yanzu mai duniyar ne zai baka bayani akan kayansa. Kaji wata kalma da Hausawa suke cewa duniya budurwar wawa? Wallahi haka yake a shar'anci. Wawa ne kawai yake ɗaukanta a kai. Wa ma hadhihi alhayatu dunya, Allah ya ce wannan rayuwar duniyan ba komai bace illa lahawun wa la'ibun, face shagala da wasa. Kaji abubuwa biyu da Allah ya bata, wasa. Waɗansu malamai suka ce lahau shine wasa na shagala da matasa kan yi, la'ibun shine wasa da yara suke yi. Za ka ga yaro ya je ya nemo karansa, ya sa mishi yadi, yana sukuwa, yana dokinsa. Ka san akan wannan dokin inda za ka karba zai yi kuka, to in dai duniya da duk kukan da kake wallahi irin kukan wannan yaron ne. In an barka da abun wallahi haka ne. Mutum ne zai je rikicin fili, a ɗauke shi a kai shi makabarta, ga filin, ga hisabin filin, ga shi ya bar filin a duniya. Ya shiga kotu, ya yi rikici, ya fi a kirga, yau ga shi a makabarta, ga filin ya bar shi a baya, hisabin filin kuma na gaban shi. Da ka gansu suna gara taya, yara suna guje-guje. Wannan yana cewa tayarsa ta fi tayan wannan gudu, saboda bai gano shi yake gudun ba. Yanzu kai da ka gane kai da ka yi gudun, za ka gara tayan? Amma shi yana ganin tayar ce take gudu. Wannan fa ubangiji ne ya ce haka rayuwar duniya take. Wadda kaga ya ɗauke ta da zafi, wani abu ne da ba haka ba ya mai da shi haka yake buga jiki. Wa inna daral akhirata lahiyal haywan, Allah ce wallahi lahira anan ake rayuwa ta gaskiya da gaskiya. In dai rayuwa ce a yi rayuwa, in dai rayuwa ce, Allah ce wallahi sai ka dace a lahira ka yi rayuwa da mai suna rayuwa. ويا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. وأن الرجل مؤمن من آل فرعون ديك ما فرعون دمتا ننسى وأزي. ويا قوم يتي يا قوم تانينا إنما هذه الحياة الدنيا متاع يتي إتفى الدنيا وتئر الرأيوات تتبا كلاشي.
kamar wani abu ne a baka sai ka dan sa yatsanka ka tanda ya wuce sai aka ce akan wannan abun ka kashe wani. Idan yau ka ci nama kana bukatan sai gobe ka ci kafin ka sake jin meye nama, baka isa ka ci sau daya ya wadatar da kai ba. To haka idan zina ne yaushe za ka daina, yaushe za ka huta, yaushe za ka daina, yaushe ne za ka tuba, yaushe ne? Shekaran jiya kayi bara kayi ya ishe ka? To in ka ci gaba da yaushe ne zai ishe ka zina, yaushe ne? To duniya kenan, shi yasa wawa sai ya yi ta bin haka har aje a rufe shi a kabari. ya qaumi innama hadhihi alhayatu dunya mata, yace wa innal akhirata hiya darul qarar, yace lahira nan ne gidan tabbas na gaskiya da gaskiya. A wani ku sai ce ilamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا kar wannan rayuwar duniyar la'ibun wa lahawun, wasa ne da shagala, sharholiya ce, shagala ce, wasa ne wadda za a buga a watsi. bainakum la'ibun wa lahawun wa zina, sai ado, wannan yayi kwalliya wannan yayi kwalliya. Kwalliyar nan kuma tun kan kasan za ka taka bayan ƙasa ake yi, kuma akwai lokacin da kwalliyar kama da a wuce yayinsa. Allah ce to rayuwar duniya kenan wa zinatu. Ka bi anguwanninmu, gidajen da a shekara 25-30 su ne gidajen nunawa da yatsa, yanzu su ne gidaje mafi ci baya a anguwannin. Wata fakurun bai da sai alfahari a tsakani. In dai rayuwar duniya ce, wannan ya nuna ya fi wannan ya nuna ya sha gaban wannan ya ce ni ka san da wa kake magana. Allah ce to rayuwar duniya ke haka ne mana. Ai malam idan ta zauna daidai akan wawa, wai ka san ni waye to kai waye kai waye. Duk wanda ka je yana wannan magana wallahi bai fahimci gasa daidaita. Kaga duk manomi in yi ga gonarsa haka zai ji daɗi. Sun mai hiju, Allah ce rana ɗaya sai zo ya samu gonar ta bushe, fatarahu musfarra, gonar ta yi fatsi-fatsi jaja-jaja, ai alama za a tafka asara. Sun mata kunu hutama, sai dawo karmami ya lalace. Yanzu ba gashi kore shar ba, yanzu ba gashi ya bushe ya kaɗe ya lalace ba. Allah ce to misalin rayuwar duniya kenan. Ina jin suratu Yunus ne. الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا
فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. الله يجي إنما matsalul hayatid duniya, iyakar misalin rayuwar duniya. Yanzu mai abun ne yake misalin kayansa. Wato da za mu gane waɗannan misalsalu da za ka samu nasuwa. Wato shi Allah ne yanzu da kansa a Ƙur'ani ya ce bari ya gaya maka iya abun da shi ne rayuwar duniya. Innama adatu hasrin, duk abin da ya fita a wannan maganan Allah ce to ba duniya ne ake gaya maka ba kuma duniya ta fahimta ba. Innama matsalul hayatid duniya, Allah ce iyakar misalin rayuwar duniya kama in anzalnahu minas sama, Allah ce kamar misalin ruwa ne da muke saukar da shi daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ardi, idan ruwan nan ya sauka sai ya cakuɗa da iri da yake cikin ƙasa wadda aka shuka da kuma na ciyayi wadda in ya zuba suka cakuɗa suna tsirowa. Kuna fahimtar misali? Allah ce iyakar misalin rayuwar duniya kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne da muke saukar da shi daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ardi, sai ya cakuɗa da iri da aka bisne a cikin ƙasa. Mimma ya'kulun nasu wal an'am, wadda in ya tsiro mutane da dabbobi sukan ci. Kaga abin da ya shafi abinci mutane sai su ci, abin da ya shafi ciyawa dabbobi sai su ci. Hatta idza akadatil ardu zukhrufaha wa zayyanat, Allah yace har sai ƙasa ta ɗauki ado ta yi kwalliyanta shine ta yi kore shar, kaga tana wani duhun baki Allahu akbar. Allah ce misalin duniya hatta idza akadatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, manoma ma'abutanta Allah yace sun tabbatar wa zanna ahluha ay aikana ahluha annahum qadiruna alaiha, manoma sun sakankance banakan damina ta yi kyau. Allah ce ataha amruna laylan aw nahara, Allah ce sai al'amarin mu ya zake magonan cikin dare ko wuni. Faja'alnaha hasidan, sai mu mai da gonan girbebbiya lalatacciya ka allam ta gana bil amsi, kamar jiya ba ita bace koriyar. Allah ce haka rayuwar duniya yake. Kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Allah ce kamar haka muke bayanin ayoyi daki don masu tunani. Allah ce su gane. Jama'a mun fahimta? Gona ce ta yi kore shar, ta zama abin sha'awa. Manoma sun sa tsammani bana damina ta yi kyau. Allah ce idan suka dawo zagaye gonan sai su samu ta bushe. Allah ce to rayuwar duniya ke. Kullum a cikin tsammani kake, kullum a cikin tsammani kake, kullum tona daga cikin tarkon rudinta har ka isa bakin raminka, wallahi baka tankar. Yana daga cikin wurare a cikin alkur'ani da Allah ya yi ta jan kunnen bayansa, kar ku bari duniya ta ruɗe ku, kar ku bari duniya ta ruɗe ku, kar ku bari duniya ta ruɗe ku. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إن كان جن دادي الله يقول فذات روديك. Jama'a mun fahimta? Wannan rudi da Ubangiji ke an karar da mu a kansa akwai waɗansu abubuwa guda 5. Idan bawa ya lazimce su ya ankara da su, in Allah ya yarda ba zai mutu a rafkana ba.
ba zai mutu bai ankara ba zai mutu a gafale ba. Yana daga cikin abin da ka sa shi a cikin shadul ɗinka na gaba-gaba a rayuwar duniya, in dai a duniya ne, kar ka manta da mai kawo ka duniya. Kar ka manta da mai kawo ka duniya. Kaga wannan duniya daga ga muke ta zirga-zirga, babban dalilin zuwan ka duniya shine don ka yi addini. Dalilin da ya sa ka ganka a Najeriya wallahi don ka bauta ma Allah. Duk abin da kaga kake yi, da noma, da kiwo, da ofis, da kasuwa, duka ribar kafa ne, amma ba su suka kawo ka duniya. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba illa liya'budun, Allah ya ce sai don su kaɗaita ni da bauta. Me dalilin da yasa Allah ya kirkire ka? Shine don ka bauta mai shi kadai ba abokin tarayya. Ka ji wannan dalili? Dalili na farko, duk inda ka samu kanka ka san kaifa dalilin zuwanka wannan jami'an shine don ka yi addini, to kar ka yadda wani abu ya sha gaban addini a wajenka. Ka dinga kwana da wannan, kana tashi da wani. Allah bai kawo ka duniya don 'ya'yanka, Allah bai kawo ka duniya don wata sabga da kake ciki ba. Allah ya kawo ka duniya ne don ka kaɗaita shi da bauta. Duk abun da za ka yi bayan wannan to sai ya zama kuma ribar kafa ne. Kamar ɗalibi ya tafi jami'a, duk jami'ar da ka je haka za ka dinga samun ƙungiyoyin ɗalibai na jihohi daban-daban. In wata ƙasa ka je za ka samu ƙungiyoyin ɗalibai na ƙasashe daban-daban, haka ne ko? To sai aka samu wani ɗalibi mai ƙwazo, mai jajircewa. Shi a ƙasar da yake karatu ko a jihar da yake karatu yana da himma wajen kula da ɗalibai 'yan jiharsu ko 'yan ƙasarsu da shiga cikin sha'anin rayuwarsu. Ai ana samun irin waɗannan. In ɗalibi ya samu matsala, to waɗannan su da su tsaya a yi ta kaiwa a kawo sai an ga abubuwa sun daidaita. Inda zai rasa kuɗin mota na komawa, za su yi ta kaiwa da kawowa sai sun saya mai tiket ko sun bashi ko an nemo mafita. Idan wata matsala ta shafe shi a makaranta, za su tsaya. Wannan aikin kirki ne ko ba aikin kirki? Amma kuna ganin wannan aiki da yake a jami'a, in bai ci karatunsa ba zai hana a kore shi? Kun san dalili? Saboda ba wannan abin da ya kawo shi jami'a. Idan kuma ya ci kos ɗinsa yadda ya kamata, ya ci kwasa-kwasensa yadda ya kamata, ko bai yi aiki ma kowa ba, zai fita da sakamako mai kyau. Ko aka samu wannan ƙwararren ɗan ƙwallo ne a jami'ar, duk ƙwallon da jami'ar za ta yi shi zai ci mata, sai ya hana ya faɗi a karatu su kore shi, saboda ba abin da ya kawo shi jami'ar ba kenan. Abin da ya kawo ka duniya shine ka yi addini, kar ka yi wasa da addini. Idan ka yi wasa da addini, yadda ka zo duniya kana kuka, to za ka bar duniya kana kuka. Dalilin da ya sa Allah ya halicce mu shine don mu kaɗaita shi da bauta. Kar ka yadda wata sabga a rayuwar duniya ta sha gaban bautanka. Wani gyaran mashin yake yi, ana kiran sallah sai ce bari ya karasa ya haɗa kafin ya tashi. Kafin ya tashin an idar da sallah. To wannan shi bai san me ya kawo shi duniya ba. Wani kafinta ne yana sama yana aiki, za a kira sallah, shi ma zai ce bari ya gama da wannan layi kafin ya zo, kafin ya sauko an idar da sallah, shi ma bai san me ya kawo shi duniya ba. Yanzu ana nan ana ta mitin na 2027, waɗansu abin mitin har lokacin sallah zai wuce ba su tashi ba. To ba fa duniyar ba, 2027 ɗin ma ba su fahimce ta ba. Wanda ya zauna mitin akan 2027 sannan lokacin sallah ya yi bai tashi ba, to ba duniya ba, ba lahira ba, 2027 ɗin ma bai fahimce ta ba.
ai doctor za a iya zuwa kaɗa kuri'ar da za a yi na zaɓen 2027 a lokacin da za a kaɗa kuri'ar ƙashinka ya yi fari a kabari. Abu na farko, kullum ka ankare bisa dalilin da ya sa ka zo duniya. Ka zo duniya ne domin ka bauta ma Allah shi kadai ba abokin tarayya. Kar wannan tunanin ya rabu da kai. Idan wannan tunanin ya rabu da kai, to za a yi galaba a kanka. Duniya za ta rinjaye ka, shedan zai rinjaye ka. Abu na biyu, duk inda ka samu kanka ka zama a ankare cewa duniya za ka bar ta ne ba notice. Kar ka dinga mantawa da wannan at all the time. Duniya za ka bar ta ne ba notice. Haka ake daukan kowa. Kaga fitowa da za ka yi an ramma yara su ce baba sai ka dawo. Na rantse da Allah dubban da suka tafi ba su dawo ba, Allah kaɗai sun iya kace su. Wannan ofis da kake fita, wannan kasuwa da kake fita, wannan gun sana'a da kake fita, wannan gona da kake fita, dubun dubata sun zo fita, 'ya'yansu sun ce baba sai ka dawo, baba bai dawo ba. Ka zama a ankare cewa duniya za a ɗaga ka a cikinta ba notice. Wannan ya zama kana tare da shi a kowane lokaci. In dai kana so ka mori duniya, to ka ankare cewa a kowane lokaci za a iya ɗaga kafanka a bayan ƙasa kuma ba za a baka notice ba. Wannan ka sa shi a tsarinka. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه a nan bakin traffic din sai a zo a ɗabi gawon ku 7 ko 8. Jama'a muna fahimta? wani wata ma'aikata zai je, a ma'aikatan ya je wata bukatarsa ne sai ya haɗu da wani wadda ya sani, wani tun rabuwan yaranta sai su haɗu abin wani ashe kana nan kaza yadda ka kun haɗu nan to akwai ma'aikatan da za ka shiga ita kuma mutuwar abun da ku haɗu. Saboda haka duk jan hankali da Allah zai mana yakan ce ku ankare, ita ana haɗuwa da ita a ko'ina. Ana haɗuwa da ita a ko'ina. Wannan ka dinga kwana da shi kana tashi da shi. In ka ce za ka zo gun karatu layar zam za ka koma yi. In ka ce za ka tafi ofis zai iya faruwa. Allah kaɗai ya san adadin wadda suka tashi daga Bauchi suka tafi Kano Sari, wani ya wuce Ningi, wani ya wuce Babal da suka haɗu abu. Kuma ba za ta barka ka ƙarasa Kano ba, kuma ba za ta barka ka dawo gida ba. La yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Saboda haka abu na biyu ka ankare cewa in za a tafi da kai babu notice. Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib ya'tiya ahadakum al-maut sayaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akun min as-salihin ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الله يجي وأنفقوا مما رزقناكم. الله يجي كي تتيمكا ودا أبين دمك أزرتا كدش كبادا قدماوا كتيمكا كتير مما رزقناكم دق أبين دمك أزرتا كدش. الله يجي من قبل أن يأتي أحدكم الموت. الله يجي كفي متوا تزور fa yaqulu rabbi zai dinga ta ya ubangiji laula akartani ila ajalin qarib, zai ce Allah a ƙara mun ko minti 15.
me da ka yi fa a sadaka ya ce Allah ina so in yi sadaka mai yawa wa akun min salihin. Kaga ai bai san a tsakanin waɗannan mintunan abin zai zo ba. To in kana da shi kawai ka taimaka in ka ƙi ka taimaka za ka ce a ƙara maka mintuna ka taimaka. Allah ce walan yu'akkira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ce ba ran da za a jinkirta mata in dai ajalin ta cika. walan yu'akkira Allahu nafsan, Allah bai jinkirta ma wata rai idza jaa ajaluha in ajalin ta yazo. Wallahu khabirun bima ta'malun. Jama'a muna fahimta? Can ina jin suratul mu'minin ne shi ma yace hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un. ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. Allah yace hatta idza jaa ahaduhumul maut, suna cikin barnan su. Allah yace har sai mutuwa ta zo ɗayan su, kana rabbirji'un, zai ce Allah a maida ni a ban lokaci duk kashi la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Ta yi wani aiki mai kyau cikin abin da na bari ban yi ba. Kalla Allah ce a'a innaha kalimatun huwa